Wata rana Musa yana kiwon tumakin surukinsa, farat ɗaya sai ya ga wani kurmi yana ci da wuta. Musa ya yi mamaki saboda kurmin na ci da wuta amma bai ƙone ba. Sai Musa ya matso kusa don ya ga yadda al'amarin yake. Sai ya ji wata murya na kiransa, "Kada ka matso kusa Musa, kuma ka cire takalmanka domin wurin da kake tsaye mai tsarki ne. Ni Allah ne, Allahn kakanninka Ibrahim da Ishaku da Yakubu." Sai Musa ya rufe fuskarsa domin yana jin tsoron kada ya ga fuskar Allah ya mutu. Allah ya ce masa, "Na ga yadda Masarawa suke zalunta tare da wulaƙanta jama'ata, kuma na ji muryoyinsu da kukansu saboda wahalarsu. Na kuma tuna da alkawarina da Ibrahim domin in ba su ƙasar da na alkawarta masu. Shi ya sa na yanke shawarar cetonsu in kuma fitar da su daga ƙasar Masar, in kuma kai su ƙasa mai yalwa, ƙasar alkawari. Yanzu kuma zan aike ka wurin Fir'auna ka gaya masa ya saki mutanena." Sai Musa ya ce wa Allah, "Wane ne ni da za ka aike ni wurin Fir'auna?" Sai Allah ya amsa ya ce, "Zan kasance tare da kai a ranar da za ku fita daga Masar. Za ku yi mini sujada a kan wannan dutsen." Sai Musa ya ce, "Idan na je wurin mutanen na gaya musu cewa Ubangijin kakanninku ya aike ni, in sun tambaye ni menene sunansa, wane suna ne zan faɗa musu?" Allah ya ce masa, "Ka faɗa musu cewa Allah mai suna Ni ne ya aike ka." Sai Musa ya ce, "Idan kuma ba su saurare ni ba fa, in kuma ba su gaskata maganata ba fa, har kuma idan suka ce ba gaskiya ba ne cewa Ubangiji Allah ya bayyana a gare ka, to me zan yi kenan?" Sai Ubangiji Allah ya amsa masa ya ce, "Me kake da shi a hannunka Musa?" Musa ya ce, "Sanda ce." Sai Ubangiji ya ce, "Jefa ta ƙasa." Nan take sandar ta zama maciji. Sai kuma ya sake ce masa, "Yanzu ka sake kama ta." Sai Musa ya kama macijin, nan take ya sake komawa sanda. Sai Ubangiji ya ce masa, "Ka yi wannan domin su gaskata cewa Allahn kakanninsu ya bayyana a gare ka." Ya kuma sake bashi wani al'ajabin. Ya ce, "Ka sanya hannunka a cikin mayafinka sannan ka fitar da shi." Musa ya yi kamar yadda Ubangiji Allah ya umarce shi ya yi, da ya sanya hannunsa a cikin mayafinsa ya kuma fitar da shi, sai hannun ya kuturce. Da kuma ya sake mayar da shi ya fitar, kuturtar ta ɓace, hannunsa kuwa ya zama kamar yadda yake a da. Allah ya ce masa, "Idan ba su yarda da kai ba, sa'ad da kai waɗannan mu'ujizozin biyu, to sai ka ɗebo ruwa daga kogin Nilu ka zuba a ƙasa, ruwan kuwa zai zama jini." Musa ya ce masa, "Ya Ubangiji Allah, ka san cewa duk a rayuwata yana yi mani wuya in bayyana kaina da kalmomin bakina. Gashi kuma ban iya magana da kyau ba, ka aiki wani daban." Ubangiji ya ce masa, "Zan sa maganata a bakinka, in kuma aiki ɗan uwanka Haruna tare da kai. Za ka faɗa masa abin da ya kamata ya gaya wa mutanen." Yaya Allah ya yi amfani da wannan canjin a rayuwar Musa har ya zuwa shirin ceton dukkan mutane? Manufar Allah ita ce ya ceci mutanensa daga bauta har ta tsawon shekaru 400 da kuma fitar da su daga ƙasar Masar. A tunaninka, menene ya sa Allah ya zaɓi mutum mai sauƙin kai tattare da rauni na ƙasa don cimma wannan babbar manufa? Menene za ka iya fahimta daga labarin Musa a game da ikon Allah a kan rayuwarka da kulawarsa gare ka ko a cikin lokuta mafi wahala?